Barka da kasancewa da mu. Kar ku manta, a domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Jaruma Fati Washa. Fati Washa jaruma ce da ta daɗe a masana'antar Kannywood. Ta yi fina-finai da dama a masana'antar waɗanda suka yi shura. Ta karɓi kwangilar shirin fim ɗin nan mai dogon zango ne wanda ya yi shura, wanda kwanakin baya aka yi ta rikici a kansa a kan tsohuwar jaruma wato Nafisa Abdullahi. Shin masu kallo, jaruma Fati Washa za ta taka rawa fiye da na Nafisa Abdullahi ko kuma za ta kwatanta yadda ta taka ne? Shin ko sunan jaruma Fati Washa zai iya sauyawa a idanuwanku ya dawo kan sunan Sumayya? A domin bibiyanmu da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, ku dai kar ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Za mu dinga kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye da sauran al'amuran yau da kullum. Kar ku manta, ku danna mana dai subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode.